سوا لاندي دوري في اي ادلجي ادلجي شنو نورا الكوني ابو اغرمنسا idan aka dauki al'amari aka jingirawa waɗanda ba su tantance shi ba to lalle ko a baki ko a ki lalle an yi zalunci daga cikin maganganun malamai suna cewa gabaki ɗaya wannan duniyar an mata turaku ne an mata ginshiƙai ne da adalci dan haka duniya za ta iya dawwama ko da ana kafirci in akwai adalci duniya za ta iya dawwama amma fa duniya ba za ta taba dawwama ba tana iya rugurguzowa ta fadi ko da akwai musulunci matukar zalunci ke gudana a tsakanin al'umma ko ana jiran wani ya shigo hannunsa ya zalunce sa to kai ka jira lokacin da duniyar za ta rugurguza sannan abu na biyu da ake bukata Deja inside. Gaishuwa gabanni su kula da shi shine sauƙaƙawa sauƙaƙa rayuwa na bukata a sauƙaƙawa waɗanda ake shugabanta rayuwa kamar yadda magidanci ake kiransa da sauƙaƙa wa iyalansa a cikin gida kamar yadda shugaba a matakin